Kaji alert, naji alert, naji alert, ni naji alert, ni dai naji alert. Abuma na canza abokai, abuma na canza shigata, abuma mata na bina, abuma naji alert dina, abuma kadala a hannuna, abuma ba mai mini, abuma na bar kula kowa, abuma Amalu, Yona. Allah ya taimake ka. Sai na COVID-19. Allah ya sa mu adam sauki. Kai dai ka ci gaba da addu'a kamar kai fatan shagon ka ya haɓaka ya dinga tara customer suna ɗiban taliya. Amma damshin da muka taka ai sai dan baiwa. Au, kana nufin ni ba zan dace ba kenan. Ai yanzu ma dacewar kai shi yasa na zo na neme ka. To, ina jin ka. Wata alfarma nake so ne maka. Sai dan alheri ya same ka, ya kamata ka fara da makotanka. Naira 20,000 zaka bani. 20,000? Rance ko bashi? Waya gaya ma mutum kamata zai ci bashi. Ai bani za ka yi kafin ranar Litinin in je banki in ciro maƙudan kuɗaɗe na. Ashe ma ni ne zan maka alfarman ba kai za ka min ita ba kenan. Ai ba nan gizo ke sakarwa. 20,000 ɗin idan ka bani. Ai ninka ma so zan yi su da uku. Kaga 60,000 kenan. Kai dan Allah gurfa. To ka je da alfarwar ta. An gama. Sau uku fa. Kar ka damu 60,000 kenan. Kar ka damu. Kai ga su madu. Ka kirga mana. Kar ka damu, na yadda da kai kamar. Kaga wannan an yi zai abun arziki da shi kuwa. Allah ya fitar da mu dai. Kar ba ce kamar mai indomi fa ba shi ba wa Abu Man fa. Shi nan kana babu shakka ba shi ya bashi. In kuwa haka ne babu shakka Kamalu ya shiga motar arfa ya tafka asara. Sun sha wahala. Kai ɗayan yara ni na nake yaro lafiya lau lafiya lau ya ka bar iyayenka yauwa ya alat iya nan dai yauwa an kusa da cirowa Gobe in Allah kai mu ranar Litinin. to masha Allah bara in dan fita ai waye ka kirko su daga jin kidan su nan dai 20,000 ce. Haka ne baba. Yawwa to masha Allah yaro Allah ya albarka Allah ya ji kan kakanni. Amin baba. Allah kuma ya saka da alkhairi sannan yaro wannan abun arziki da ka soma Allah ya sa a gama da mu. Amin baba. Wannan ai kaɗan ne daga cikin abun da na tanada ma. To Allah ya kai da moga harawa. Allah dai ya kai da moga harawa. Da zan dan fita ne amma tun da na ji na dan ji wannan bari in koma daga ciki. Yawa kai yan yara go. Yaro. Baba. Na ce ba. Wannan kuɗi da ka bani nawa ne ni kaɗai ko hadda na iyali. Yawa to ai kaga. Ita ma akai mata. To masha Allah. Masha Allah. A ci gaba da hira. To baba. A ci gaba da hira. Nagode baba. Kai yara. Ina yawan yin mafarki a cikin bacci na Abuman. Sai dai yanayin da zuciyata ke tsintar kanta a kowane lokaci idan na yi ke matukar tada mun hankali. Ana a cikin jirgin sama kika gamu mun yi linkaya cikin gajimare akan hanyar mu ta zuwa Dubai. Kin san fa can zamu yi honeymoon din mu. A cikin wani yanayi ne mai matukar ban tsoro yayin da duniya ta yi shiru rana kuma ke shirin faɗi. Rana ma ba za ta faɗi mana ba. Ai duk wanda Allah ya nufe shi da ni'imarsa. Billahi lazi alat zai ji irin wanda na ji na COVID-19.
Abuman, Abuman, Abuman. Kai ka ji alat, ni ma na ji alat, su ma sun ji alat. Abuman, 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 Abuman. Kai ka ji alat, kai ka ji alat, na ji alat, na ji alat. Ni na ji alat, ni dai na ji alat. Abuman na ji alat, na ji alat. Ni na ji alat, ni dai na ji alat. Abuman na canza abokai, Abuman na canza shiga ta. Kamalu, ji mana. Allah tsole idan makiya sai mai COVID-19 ta kawon kamar lafiya gaba salamu baya salamu. Cikina ne wallahi sai wani kiran ciro mai yake har wani dishi-dishi nake kallo. Fatan dai ba indomi zaka ce baka ba. Kada ka damu da bashin ka dake kaina. Kai dai kai ta lissafi kafin ranar Litinin. Na nawa za a hada yanzu? Na 1000 ka hada mai. 1000. To yanzu in ka hada da 20,000 din nan da ka karba, kaga 34,000 kenan ko? In ka hada min ina daga ciki. Saboda kaga tsakanin da Allah ni bashin nan ba san shi nake ba. Nan Jalil ya zo na bashi. Yakubu sikin da ya zo ni shi ma na bashi. Da Tommy kan in ya zo flat biyu yake ci. Kuma tsakanin da Allah in haka ne shago zai ruku, tsakani fa da Allah muke wannan magana. Kai ka ji alat, ni ma na ji alat, su ma sun ji alat. Abuman, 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 Abuman.